kan ma kai tunanin cewa zan kama wani fim wanda bai cancanta a ce ka kalle shi ba. Gaba ɗaya fina-finan da ke kawowa ina kawo fina-finai ne wanda ya kamata a ce ka je ka kalle su. Fassarar Sultan ne, Algaita kuma dai kamfanin Fikira, kowane kamfanin da ke fassara in dai fim ɗin shi ya cancanta a kalle shi, insha Allahu zan kama shi domin kwamashe kallon shi. A yanzu yana da fina-finai guda biyu wanda naga ya kamata a ce kun je kun kalle su. Ɗaya fim ne na love, ɗaya kuma fim ne na investigation, wato bincike kenan da kuma fim ɗin soyayya. Fim mai suna Fansar Ƙauna labari ne na soyayya, labari ne na sadaukarwa, labari ne wanda jarumi ke rasa ransa bisa abin da yake so. Ita kuma budurwar ba ta so, haɗi ne na aure wanda aka cika shi. Lamari mai matuƙar wahala kenan. Ita ba ta so, shi yana so, kuma a hakan haka ya sadaukarwa da rayuwar shi. Fim ɗin dai sai kun kalla sannan za ku dawo ku ban labarin abin da ya faru a cikin shi, ba sai na ƙarasa muku ba. Sai fim mai suna na ɗan sanda. Wannan fim ba shi ne na farko ba, labari ne na bincike wanda aka yi na akwai wani fim wanda aka yi Zuciyar Menene, labari ne dai na bincike wanda aka yi, wanda ina tabbacin cewa labarin fim ɗin zai matuƙar burge ku. Zan sa muku sauran fina-finan guda biyu ne guda uku, wanda fim na ɗaya, na biyu da na uku ne gaba ɗaya za ku iya kallon su gaba ɗaya domin jin daɗin kallon wannan fina-finai. Ina tabbacin cewa za su burge ku. Ga dukkanin mai buƙata akwai namba na a cikin bio, ina kalla a TikTok ne, ya ɗauka min magana, in kuma yana kalla a cikin YouTube ne, zai ga namba na a cikin bidiyon ya ɗauka min magana domin kwamashe kallon waɗannan fina-finai masu matuƙar armashi.